kuma yanzu suna iya gane albashinka saboda suna iya duba alat ɗinka. Kirin kana can kana ta bacci da safe ta leke ta duba. In ta ga dama in ta gani sai ta goge. Sai ka ce wannan watan ba amin alat ba. Ashe an yi an gani ne. Haka ake in an ga message ɗinka da ba a so ka gane an gani. Da an gama ganinsa sai a yi deleting ɗinsa. To ba za ka gane an buɗe an gani ba, amma in an buɗe an bar shi a buɗe to ya tona asiri cewa dai lallai an gani.